Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa ne. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa a kai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawa mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waƙa da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku waƙar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rahoto daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa da rai. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa ne. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa a kai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawa mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waƙa da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku waƙar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rahoto daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa da rai. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na
tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa akai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawa mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waka da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku wakar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rubutu daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa zarafi. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa akai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawa mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waka da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku wakar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rubutu daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa zarafi. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na
na tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa akai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawo mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waka da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu za mu sa muku wakar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rahoto daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa zarafi. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa akai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daidai da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya jawo mahaifiyarsa zagi sakamakon wata sabuwar waka da ya saki mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Idan kuka kasance da mu za mu sa muku wakar a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A jiya ne fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai taken yaran tsola na tangal-tangal. Sai dai sakin waƙar tasa ne ke da wuya. Muka samu rahoto daga jaridar Kano Online News inda suka bayyana yadda mutane suka fara ciwo mahaifiyarsa zarafi. Gidan jaridar sun yi rubutu kamar haka: fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ta jawo wa mahaifiyarsa zagi mai taken yaran tsola na
tana tangal-tangal. Waƙar sai ta ja hankulan jama'a da dama musamman Kwankwasawa inda suke mai da martanin cewa uba bai fi uba ba, Kwankwasa ubansa ne. Wannan ne yasa suke amfani da hoton mahaifiyar Rarara suke rubutu kamar haka: Tsuleliya, Jemagiya, Tsulenya, Biranya da dai sauransu. Idan muka koma cikin sabuwar waƙar Rara ya bayyana furucinsa na gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya kira sakamakon zaben da tangal-tangal. Rarara ya kuma yi suka ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta, lamarin da ya fusata mabiyanta musamman a kafafen sada zumunta. Me za ku iya cewa akai? Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta